Da sunan Allah Maɗaukaki, Aminu Isa Waziri ne yake muku barka da zuwa darasinmu na lissafi da Hausa. A yau za mu fara bayani akan dabarun sau. A darasin baya akan wannan maudu'i mun ce sau yana nufin ninninka wani adadi ko kuma ruɓanya shi. A darasin yau za mu yi bayani akan dabara ta farko ta yin sau. To dabara ta farko dai ita ce ka fara lissafinka daga dama ka yi hagu, ka kuma ninka kowane adadi na lamba ta farko da kowane adadi na lamba ta biyu, sannan sai ka tara sakamakon wannan lissafi domin fitar da amsarka. Kadan ɗaya daga cikin lambobin adadinta guda ne tak, to babu buƙatar yin tarawa. Ga dabarar zan maimaita, ka fara lissafinka daga dama ka yi hagu, ka kuma ninka kowane adadi na lamba ta farko da kowane adadi na lamba ta biyu, sannan sai ka tara sakamakon wannan lissafi domin fitar da amsarka. Kadan ɗaya daga cikin lambobin adadinta guda ne tak, to babu buƙatar yin tarawa. Ga misalai guda 5 zan kawo domin mu fahimci wannan dabara a aikace. Misali na farko shi ne 52 sau 45. 52 sau 45 daidai yake da 45 sau 52, babu wani bambanci kamar yadda muka gani a darasin baya. Kuma abu na farko da ya kamata mu yi yayin da za mu yi wannan sau, sai mu jera waɗannan lambobi a tsaye domin mu yi lissafinmu cikin tsari. Kowacce daga cikin waɗannan lambobi za ta iya zama lamba ta farko, ɗayar ta zama ta biyu. Idan muka zaɓi 52 ta zama lambarmu ta farko, to sai mu rubuta ta a sama kamar haka, mu ce 52. Na bar sarari tsakanin 5 da 2 domin in samar da gurbi na zanen kibiyoyin bayani. Sannan sai mu ce 52 sau, sai kuma mu rubuta lambarmu ta biyu a nan ƙasa ita ce 45, ga ta na rubuta. A yayin da muka yi haka, sai mu zo sai mu fara lissafinmu daga nan dama mu yi hagu. Sai mu ɗauki adadi na farko daga dama na lamba ta biyu ita ce wannan 5 ɗin. Sai mu yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. Mu ce 5 sau 2 kaga 10 kenan. Sai mu sauke sifili a nan ƙasa, ga shi na sauke. Ɗayar kuma sai mu yi gaba da ita, mu rubuta ta a gidan gomiya saman 5, ga ta na rubuta ta. Sannan sai mu ce 5 sau 5 kaga 25, a tara da 1 kaga 26. Sai mu sauke 26 a nan. Yayin da muka kammala wannan, sai mu yi gaba mu ɗauki adadi na biyu daga dama na lamba ta biyu, wato wannan 4. Sai mu yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. Mu ce 4 sau 2 kaga 8 kenan. 8 ɗin nan idan na tashi sauke ta, ba zan sauke ta a ƙarƙashin sifili ba a gidan ɗaiɗaiku, sai dai in sauke ta a gidan gomiya ƙarƙashin 6. Saboda me? Saboda ita wannan 4 a gidan 10 take, 10 ce guda 4, kuma duk lambar da kai sau da ita sakamakon sai dai ka rubuta a gidan gomiya. Saboda haka 4 sau 2 sai in sauke 8 a nan, ga ta na sauke. Sannan sai in ce 4 sau 5 kaga 20, sai in sauke 20 ɗina a nan, ga ta na sauke. Yayin da na yi haka sai in ja layi, sannan domin in fitar da ansar wannan lissafi, sai in zo in tara waɗannan jeri guda biyu na sakamakon sau da na yi tsakanin 52 da 45. In faro daga dama. Wannan sifilin babu komai a ƙasanta, saboda haka sai kawai in sauke shi a gidan ansa kamar haka. Sannan sai in ce 6 a tara da 8 kaga 14, sai in sauke 4 a nan. Ɗayar sai in yi gaba da ita, in kai ta gidan ɗaruruwa saman 2, ga ta na rubuta. Sannan sai in ce 1 a tara da 2 a tara da sifili kaga 3 kenan. Sai in sauke 3 na a nan. Wannan biyun babu wata lamba da zan tara ta da ita, saboda haka sai kawai in sauke ta a gidan ansa kamar haka. Ansa ta zama 2340. Wannan shi ne misali na farko. Misali na biyu shi ne 14 sau 9, wanda ya daidai da 9 sau 14. Shi ma dai wannan misali
idan zan yi wannan sau, abin da zan fara yi shi ne in jera lambobin a tsaye kamar yadda na yi a misalin baya. Ga su zan jera, sai in ce 14 sau 9, ga 9 nan na rubuta, sai in ja layi. Sannan sai in zo daga nan dama, sai in ɗauki lamba ta biyu, ita ce wannan 9, sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 9 sau 4 kaga 36, sai in sauke 6 na a nan ƙasa, ga ta na sauke. 3 sai in yi gaba da ita, in kai ta gidan gomiya in ɗora ta a saman 1 kamar haka. Sannan sai in ce 9 sau 1 kaga 9, a tara da 3 kaga 12, sai in sauke 12 na a nan, sai in ja layi. Na fitar da ansa ta kenan, ansar ita ce 126. A nan ba ni da buƙatar in yi tarawa saboda ɗaya daga cikin lambobin da na yi sau ɗin da ita ce wannan 9, adadinta guda ne ɗaya tak, babu lamba a gabanta babu lamba a bayanta. Sakamakon haka, tunda ita kaɗai ce, ba ni da wani jerin sakamakon sau a ƙarƙashin 126 ɗin nan wanda zai tilasta in yi tarawa kafin in fitar da amsa. To, wannan kenan. Misali na uku shi ne 428 sau 7. To su ma ga su zan jera su a tsaye kafin in yi sau ɗin. 428 sau 7. Sannan sai in ja layi. Idan na yi haka, sai in zo sai in ɗauki lambar nan ta biyu, wato wannan 7 ɗin, sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 7 sau 8 kaga 56, sai in sauke 6 na a nan. 5 ɗin sai in yi gaba da ita gidan gomiya in ɗora ta a saman 2, ga ta na ɗora. Sannan sai in ce 7 sau 2 kaga 14, a tara da 5 kaga 19, sai in sauke 9 na a nan. Ɗayar sai in yi gaba da ita gidan ɗaruruwa in ɗora ta saman 4, ga ta na ɗora. Sannan sai in zo sai in ce 7 sau 4 kaga 28, 28 a tara da wannan guda ɗayan nan kaga ya zama 29, shi kenan sai in sauke 29 a nan ƙasa. Shi kenan na fitar da ansata ita ce 2996. Ba ni da buƙatar in yi tarawa ma a nan saboda ɗaya daga cikin lambobin da na yi sau ɗin da ita adadinta ƙwaya ɗaya ne tak. To, waɗannan su ne misalai na farko guda 3. Zan ci gaba in kawo misali na 4 da na 5 domin dai mu ƙara fahimtar wannan dabara filla-filla. Misali na 4 shi ne 256 sau 65. 256 sau 65, ga su nan zan jera su a tsare. 256 sau 65, sai in ja layi na haka. A yayin da na yi haka, sai in zo sai in ɗauki adadi na farko daga dama na lamba ta biyu, ita ce wannan 5 ɗin, sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 5 sau 6 kaga 30, sai in sauke 0 na a nan ƙasa. 3 sai in yi gaba da ita in kai ta gidan gomiya in ɗora ta saman 5 kamar haka, ga ta na ɗora ta. Sannan sai in ce 5 sau 5 kaga 25, 25 a tara da 3 kaga 28, sai in sauke 8 ɗina a nan. 2 sai in yi gaba da ita in ɗora ta a saman 2 a gidan ɗaruruwa, ga ta na ɗora ta. Sannan sai in ce 5 sau 2 kaga 10 kenan, 10 a tara da 2 kaga 12, sai in sauke 12 na a nan. To, da na kammala wannan, sai in ɗauki adadi na biyu daga dama na lamba ta biyu, wato ita ce wannan 6, sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 6 sau 6 kaga 36,
sai in sauke shida na a nan. Ukun sai in yi gaba da ita in kai ta gidan gomiya in ɗora ta saman 5 ga ta na ɗora ta. Sannan sai in ce 6 sau 5, bara in gyara ba wannan kalan nake so ba. Sai in ce 6 sau 5 kaga 30 kenan, 30 ga 3 33. Sai in sauke 3 na a nan. Ɗaya 3 kuma sai in yi gaba da ita in kai ta gidan ɗaruruwa in ɗora ta saman 2 ga ta na ɗora ta. Sannan sai in zo sai in ce 6 sau 2 kaga 12 a tara da 3 kaga 15. Sai in sauke 15 ɗina a nan. Yayin da na yi haka na sauke jerin sakamako guda biyu na sau da na yi tsakanin 256 da 65. Domin fitar da amsata sai in zo in tara jerin waɗannan sakamako guda biyu in faro daga dama. Wannan sifili ƙasanta babu komai, saboda haka sai in sauke ta kawai gidan ansa ga ta na sauke. Sannan sai in ce 8 a tara da 6 14. Sai in sauke 4 a nan. Ɗayan sai in yi gaba da ita in ɗora ta a saman 2 a gidan ɗaruruwa ga ta na ɗora ta. Sannan sai in ce 1 a tara da 2 3 3 a tara da 3 kaga 6 sai in sauke 6 a nan. Sannan sai in ce 1 a tara da 5 kaga 6 sai in sauke 6. Wannan ɗayan babu wata lamba da zan tara ta da ita sai kawai in sauke ta a gidan ansa. Ansa ta zama 16,640. To, misali na biyar na ƙarshe shine 912 sau 213. Shi ma dai gashi zan jera waɗannan lambobi a tsaye domin mu ji daɗin yin lissafin namu. 912 sau 213. Gashi nan na ja layi. To idan na yi haka sai in zo nan in fara sau ɗina daga dama. In ɗauki adadi na farko daga dama na lamba ta 2 in yi sau da shi da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 3 sau 2 kaga 6 kenan, sai in sauke 6 na a nan. Sannan sai in ce 3 sau 1 kaga 3, sai in sauke 3 na a nan. Sannan sai in ce 3 sau 9 kaga 27, sai in sauke 27 ɗina a nan. A yayin da na gama da wannan sai in yi gaba, sai in ɗauki adadi na 2 daga dama na lamba ta 2 ita ce wannan ɗayar. Sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 1 sau 2 kaga 2 kenan. Sai in sauke 2 na a nan. Sannan sai in ce 1 sau 1 kaga 1 kenan. Sai in sauke 1 ta a nan. Sannan sai in ce 1 sau 9 kaga 9 kenan. Sai in sauke 9 ta a nan. Na gama da wannan. Da na gama da wannan sai in yi gaba in ɗauki adadi na 3 daga dama na lamba ta 2 ita ce wannan 2. Sai in yi sau da ita da kowane adadi na lamba ta farko kamar haka. In ce 2 sau 2 kaga 4 kenan. 4 nan idan na tashi sauke ta sai dai in sauke ta a gidan ɗaruruwa ƙarƙashin 1. Saboda me? Saboda nan gidan ɗaiɗaiku ne, nan gidan gomiya ne, ita kuma wannan 2 da na sau da ita a gidan ɗaruruwa take 100 ce guda biyu. Duk wani sakamako da na samo bayan na yi sau da ita sai dai in sauke shi a gidan ɗaruruwa. To shi yasa na kawo wannan 4 nan. Sannan na yi haka sai in ce 2 sau 1 kaga 2. Sai in sauke 2 na a nan. Sannan sai in ce 2 sau 9 kaga 18. Sai in sauke 18 ɗina a nan. Sai in ja layi.
yanzu ga jerin sakamako nan har guda uku na sau da na yi tsakanin 912 da kuma 213. Domin in fitar da ansa ta sai in zo in tara waɗannan jerin sakamako na sau, abin da na samu shi ne ansa ta. In faro daga dama, 6 nan babu komai a ƙarƙashinta sai kawai in sauke ta a gidan ansa. Sannan sai in ce 3 a tara da 2 kaga 5 kenan, ga 5 na sauke. Sannan sai in ce 7 a tara da 1 8, 8 a tara da 4 kaga 12 sai in sauke 2 a nan. Ɗayar sai in yi gaba da ita in ɗora ta a saman 2 a gidan dubanni ga tana ɗora ta. Sannan sai in zo in tara lambobin da ke wannan layi in ce 1 a tara da 2 kaga 3, 3 a tara da 9 12, 12 a tara da 2 kaga 14. Sai in sauke 4 a nan. Ɗayar sai in yi gaba da ita in ɗora ta a saman 8 a gidan 10,000. Sannan sai in ce 1 a tara da 8 kaga 9 kenan, ga 9 na sauke. Sannan wannan ɗayar ba ta da wata lamba da zan tara ta da ita sai kawai in sauke ta a gidan ansa. Wannan shi ne ansa ta 194,256. To waɗannan su ne misalai guda 5 waɗanda nake fatan sun yi bayani filla-filla na dabara ta farko ta yin sau. Wannan dabara a ƙarshen wannan darasu zan sake maimaita ta, ita ce ka fara lissafinka daga dama ka yi hagu, ka kuma ninka kowane adadi na lamba ta farko da kowane adadi na lamba ta biyu. Sannan sai ka tara sakamakon wannan lissafi domin fitar da amsarka. Kadan ɗaya daga cikin lambobin adadinta guda ne tak, to babu buƙatar yin tarawa. Da fatan mun amfani da wannan darasu, walhamdulillahi rabbil alamin.